Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Vitamin C kuma na kamfanin Sidrihan Beauty. Kai kyau kenan ajiyata. Kamar da yadda kuke gani, vitamin C ya ƙare, ya daɗe ba mu kawo shi ba sai a wannan karan. Vitamin C na kamfanin Sidrihan Beauty ƙarshe ne hajiyata wajen gyaran fata. In dai so kike yi, kina shan supplement, kina ganin fatanki yana kyau, kowa yana tambayan ki me kike amfani da shi, to wannan aikin sai Sidrihan Beauty, ma'ana in kika zo ƙarshen magana ne. Musamman ma kika zo kika yi amfani da vitamin C na Sidrihan Beauty, yana sa fata ta yi kyau. Kamar yadda kuke gani, anti-acne ne, sannan kuma skin whitening ne, sannan kuma skin care ne. Ai tun da aka ce miki skin care hajiya an rufe magana. Zai kula miki da fatanki. Vitamin C kenan. Zai kula miki da fatanki hajiyata, za ta dawo ta yi kyau. Hajiyata idan kina amfani da vitamin C kika ce ba za ki yi amfani da mai ba, ba ki da damuwa. In kina amfani da vitamin C ya biya miki bukata. Vitamin C yana gyara fata, yana sa glowing, yana sa fatan ki zama kala ɗaya, yana sa fatan ki yayi haske. Sannan na ce haske ba ina nufin fari na bleaching ba. To hajiyata me kike so sama da wannan? Ki zo ki amfani da vitamin C na Sidrihan Beauty, ki amfani da shi hankalinki kwance, ba tare da tunanin in kin daina amfani da shi zai haifar miki matsala ba, ko kuma in kin yi amfani da shi zai haifar miki matsala. Already ina gaya muku, ina ƙara faɗa muku, kayan Sidrihan Beauty natural ne 100%. Komai ya fito daga Sidrihan Beauty, to ki yi bismillah ki amfani da shi, ba zai haifar miki da kowane cuta ba da izinin Allah, saboda sai mun tace mun rairaye sannan muke kawo muku. Kamar yadda nake faɗi, a duk inda kike zai mu kawo miki kayan ki har kofar gida, a duk garin da kike, a duk ƙasar da kike, muna delivery, sannan kayan ki zai ƙaraso cikin aminci. Sidrihan Beauty ta kuci, 'yan amanar Sidrihan Beauty sai da ku. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dingishin kwado, kashi na 53. Baba ya dinga faɗin, alhamdulillah, Ubangiji na gode maka da naga wannan rana. Allah ka saka ƙarshen waƙiyar da zan sake gani kenan. Allah ka jefa soyayya da tausayin juna a zukatan dukkanin yaran nan. Allah ka kore shedan da za su shiga cikin zumuntarsu. Allah ka saka albarka a cikin dukkan zuri'arsu da dukiyarsu. Ka ba su lafiya, ka saka su rayu cikin salama. Ka azurta mu da zama yanki ɗaya a cikin aljanna. Allah ka ji ƙan Isa da Habiba. Kukan da baba yake bai ɓoye farin ciki da jin daɗin da ya ji ba. Daidai lokacin ya ce, a kira Momi. Ta zo ya faɗa mata batun ladifan da matsayar da suka cimma. Murna kan murna ta yi, tare da addu'a Allah ya yi kowa albarka, tare da jaddada muhimmancin haƙuri da yafiya. Suna cikin haka aka fara kiraye-kirayen sallah. A nan falon suka yi sallah gaba ɗayansu, baba ya ja su sallah. Da suka idar suka miƙe suka yi nafila. Addu'a sosai baba ya a bayyane suna amsawa da amin, bayan an idar matan suka shige ɗaki. Salah da Hamida aka shiga gidan yaushe rabo. Hamida aka warware tamkar ba ita ce ta taho a dole ba. Bilki da Hamida su da mata suka yi nasu sulhu. Sadiqa da Anisa suka samu aminci a zuciyarsu. Tunda ya Hamida ta warware su ma suka zaki ransu, tamkar suna gida funtuwa. Baba da mazan suna falo sai da aka yi sallar la'asar, James ya kawo abinci kala-kala. Da Bilki da saka Angela da Alti suka yi kafin su taho. Baba da dukkan 'ya'yansa suka ci abincin, aka yi hotuna da bidiyos, tamkar ba za a daina ba. Zuciyar kowa ta warware. Salama da soyayya juna suka mai zafi da bullaci. Suleiman ya ce, Mulki, kamo mana Munira. Baba bai ce, Allahu Akbar. Babanku kaɗai ke tunawa da ita, yau kuma kai ne ka tuna da ita. Lallai babanku guda. Mulki ta kira ta video call, cikin sa'a tana kwance akan gadonta ita kaɗai. Maimakon Mulki ta yi magana, sai kawai ita da Abida da su Anisa suka jingina a jikin baba, ana haska mata fuskokin kowa. Ta zafara ta tashi daga kwanciyar da take. Cikin mamaki ta ce, kai, me gado? Kina da babban tukwici, ki ce yau kowa yana gaban baba. In ce dai kowa ya yi tuba ko? Suka dinga dariya. Ta ce, baban Abida, yau kana cikin alheri dudu. Ya ce alheri mai girma ma kuwa Munira. Ta ce to, alhamdulillah baba, barka. Allah ya sa ƙarshen jarabawar da za mu sake gani kenan. Da karsashi ya ce amin Munira. Ina yaran da mai gida?
suna makaranta shi kuma yana wajen aiki. To ki gaishe shi. Ta ce baba tsaya dan Allah. Waye ya tuna da ni? Dan na san babana da baya mantawa da ni idan an haɗa haka babu shi. Baba da alfahari ya ce, ai ko yanzu ma Suleiman ne ya ce a kamo ki. Tetris dan jinyi ne Abida da yi na shekaru 4 ba karamin bugun ta yi ba. Ta danne ta ce, to a bashi wayar. Aka miƙa masa ya ce, muni haufa. Ta riƙe haɓa ta ce, gaskiya ya Suleiman da babanmu na nan ba za ka faltsama duniya haka ba. Yaya haka? Ka san da na ƙudure idan ka dawo sai na gurfanar da kai don bibiyar zulumin da ka jefa mu? Na kana raye ko kuwa ka mace? Ya murmusa ya ce, double sorry barista, a yi haƙuri. Na dawo ba zan sake tafiya ba. To yanzu nawa Abida ta yanka maka na diya? Dan na san asusunka zai san ka jingine ta. Yayi gajeriyar dariya ya ce, ba wannan batun ayi munira. Ita ma ta dariya ta ce, ai shikenan. Na gode ya Suleiman. Allah ya ji kan babanmu da mami. Na huce da kai. Haransa ya ji daɗin addu'ar da ta yi, musamman da ta haɗa da mami. Ya amsa da aminmu ne. Na gode. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Ki gaida yara da babansu. Daga haka aka dinga bawa kowa suna gaisawa. Har aka yi sallama da ita tana jin tamkar ta tsuntsuwa ta sauka a cikinsu. Don ta taya baba babba farin cikin da yake ciki. Abida tana son aiwa Suleiman batun ya bata gidan da za ta zauna. Tana jin tsoron kar ya batun da zai wargaza ta a wajen sa Hamida. Dole ta sha miƙe take ta yaƙi, amma gaba ɗaya ba a natsa take ba. Ganin magariba ta kawo kai ya sanya baba ya ce, duk ku bani hankalinku na. Daga yau na haramta ku tattauna rikicin Ladifa. Na hana. Na haramta wa kowa a cikinku. A yanzu ba ta kowa ba ce, ku yi komai a cikinta ku ci duk abin da kuke so na cikinta. A yi batun kasuwanci da waɗanda suke buƙatar taimako tun da waƙafi ce. Suka amsa da faɗin insha Allah baba, Allah ya ƙara lafiya. Ya saka hannunsa na dama a ƙasa, ya ce, duk wanda ya imani da Allah da manzansa da ranar lahira, ya kuma yadda ni ubansa ne, to ya ɗora hannunsa ya yi mubaya'a. Babu sauran gilli da tashin hankali a tsakaninmu gaba ɗaya. Oga Asali ya saurin ɗora nasa akan na baba, Faruku ya ɗora, Ansari ya ɗora, Hamida da Salaha suka ɗora, Abida da Bilki suka ɗora nasu, Sadiqa da Anisa Usman ma ya ɗora. Abida tana kallon Suleiman zuciya tana harbawa. Ya ɗora amma ba duka hannunsa ba, iya rabi ya sana. Ya ce baba, na ɗora, sauran sai na dawo mun zauna akan alfarmar da nace zan nema, sannan kuma na zuciyata zai warware. Don haka bai yadda ya saka dukan hannunsa ba. Ya ba Faruku dariya sosai don yadda ya makale rabin hannunsa abin dariya ne sosai. A hakan baba ya sake yin addu'a sosai sannan ya ce alhamdulillah. Ko yanzu na mutu ban babbaya da ƙura ba. Allah ya sake haɗa zuciyoyinku, ya rafa muku asiri duniya da lahira. Gaba ɗaya suka amsa da amin baba. Faruku ya wa hannunsa a inda suke duka hotuna. Sannan kowa ya cire nasa hannun. Daidai lokacin Oga Asad ya ce da Bilki ta tashi ya mayar da ita gida. Saboda yara yini guda ba su sha nono ba. A hankali da ce, baban Bilki ko James ya ɗauko su tare da Alti. Ya girgiza kai ya ce, a'a, mu tafi kawai. Ai an gama komai, magariba ta kawo. Yini guda sun kaɗai? Kan dole ta tashi suka tafi, don yanda ake hada-hada ba za ka so tafiya ba. Magariba ma tare suka sake yi. Hamida da ta zo da kyar sai ga ta buga wa mijinta waya da kanta, akan yi mata hakuri za ta kwana a gida. Gobe idan za su tafi aka kawo ta. Daɗi ya lullube shi ya ce, to yanzu dai mun fita da Justice Yunusa, muna kusa da Hussein. Zan biyo na gaida baba, tunda jirgin sassafe za mu bi. Ta ce, baban Ummu da za ka lamince min, ba gobe zan tafi ba. Ina son da ɗan kwana biyu, Salaha tana gari ita ma ta zo. Kai tsaye ce, na baki sati guda ki yi zaman ki tare da 'yan uwanki. Amma ya zaki da batun kaya, kin ga irin gardamar ki. Sai da nace ki ɗibi kaya da dama kika ce kala biyu sun ishe ki, tunda ba daɗewa zaki ba. Ta ce babu damuwa sai na saka na Salaha, ka san ita ma ba aiki gare ta ba. Ko kuma na je botuga aljihun ya Asad, ya ce, "Oh Hamida, tun yanzu zaki fara masa lissafi?" Ta dariya ta ce, "Baban Ummu da maƙudan kuɗaɗe fa zan dawo. Shekaru 4 bai bani kuɗin kayan sallah da na azumi da ya saba ba mu ba. Ba zan ba Abuja bai lissafa abuna ya bani ba." Yayi dariya karfin halinta, ya numfasa ya ce, "Yanzu me kika siya wa babar kuɗin da na baki masa tsaraba?" Ta fara da wurwura ai ta mance sa a Kano gaba ɗaya ta sha'afa. Ya ce, "Allah ya shirye ki kawai." Ya san tunda tare suka zo ba za ta siya ba. Sai dai ya siyo da kansa kuɗi kam sun zama nata. Amma tunda ta sauko ta rungumi sulhu, ba abin da ba zai mata ba. Haka nan zai dage sai da yaran da suke kokarin bijire mata, tunda shi suna shakkar sa. Kayan abinci da ruwa da lemo mai yawa ya kawo baba, da rafa dubu guda 2. Baba ya dinga yi masa godiya da fatan alheri. Bai tashi ba sai da ya sake jaddada ya ƙara haƙuri da Hamida, ya kuma gode da yanda yake riƙe da ita. Tana gefe tana jin tamkar an tsinta mata aljanna. Yanzu kam sai ya samu wani abin da zai faɗa don ya musguna mata. Bari ta watsar da ubanta ba. Da zai fita da bishi tana raraye gefe. Haka ya ɗauki rafa guda ta 1000 ya ce, "Ga pocket money, saura ki ɓoye ki dinga jiran sai an yi miki." Ta marere ce ta ce, "Babu Umma kana ba da ni akan kuɗi." Ya murmusa tarar faɗin,
aikin bari na gama gane ki. Ki da kanwarki Abida ban san me za ku yi da kuɗi ba. Tai dariya ta ce, a'a. Wannan ta kire ni a san kuɗi tun tana karamar ta tara abin duniya. Labari idan Abida ta bayar sai an biya ta. Ya jijjiga kai ya ce, sai dai ku yi taya, amma batun ta kire ki bai taso ba. Ta kwashe da dariya, da haka suka yi sallama ya tafi. Ta koma ciki, ta wuce baba da mazan a falo, zuciyar baba fes, yau shi ne rayuwa ta dawo masa daidai. ‘Ya'yansa da na ‘yan uwansa suna shige da fice a gabansu cikin walwala. Motsi kaɗan yake faɗin alhamdulillah ba ƙaƙƙautawa. Bayan magariba Usman ya sallama ya fara tafiya. Faruku ma ya yi sallama akan sai da safe. Sadiqa ce kawai ta tafi. Mijinta ya zo ya ɗauke ta. Salaha, Hamida, Abida, Anisa kwanan zaune suka yi. Hira sosai suka yi mai sanya nishaɗi. Washe gari suna karyawa, Abida ta ɗauke su a motar ta suka ranka ya gidan Bilki. A farfajiyar gidan suka tarar da Uga Asar cikin kakinsa. Yana ganin su ya juya da sauri ya koma ciki. Da azama Bilki ta gan shi ya dawo. Ya saka hannu ya ɗauki baba ƙarami. Ya kalle ta ya ce, yi maza ki kawo min da hannunki. Ba su kuni ta ce, lafiya kuwa? Ya ce, ki dai biyo ni da shi yanzu nan. Ta saba yaro ta bi shi. Ya karɓe shi ya kwantar da shi kusa da ɗan uwansa akan doguwar kujera. Ya kalle ta ya ce, da Hamida da Ansari ba za su gansu ba, sai sun biya kuɗin ganin su. Inda ba su yi komai ba laifi na hana su zo su ga 'ya'yansu. Na ga sa Hamida sun zo shi ya saka na dawo don na ɓoye su. Bilki ta murmusa tare da faɗin, amma dai an yi mu baya a gaban baba. Kai ka fara aminta tun da kai ka fara ɗora hannunka akan na baba. Ya ce haka ne, to ɗauki ɗaya mu sauka. Ya saba baba a kafaɗarsa ya fara fita. Ta bi shi a baya tana ɗauke da baba ƙarami. Daidai lokacin suka shigo cikin falon. Asad ya ba wa Hamida na hannunsa. Bilki kuma ta miƙa wa Salaha na hannunta. Hamida ta zuba wa yaron ido tana ganin fuskar Uga akan fuskar yara. Haka kawai ta tsinci kanta da jin kunya Bilki da Uga Asad na rashin zuwan ta ganin yara. Amma haka ta matse ta waske. Sai ya gaishe shi ya amsa sannan ya fice daidai lokacin da Jiniyo ya fito daga wajen Alti. Dan jiya da suka zo tare da Salaha kin binta ya saboda Farha da Nur. Ya zuba wa Hamida ido sai kuma ya kalli Abida ya ce, Ammi. Abida ta ce, ai kuwa ita ce Jiniyo. Gaban Hamida ya yanke ya faɗi da daga Jiniyo. Babu bukata a faɗa mata ɗan Suleiman ne don kamanninsu guda. Kunya ta rufan mata fiye da kunya rashin zuwa ganin twins. Ina ma lokacin haihuwarsa ta yadda sun taho tare da Bilki. Shi ya santa, amma ita bata san shi ba. Murya ba abu ta ce, zo, ina ka san ni? Ya je kusa da ita ya ce, Ammi tana nuna min pics ɗinki, ta ce ke ce maman Kano. Ke ce kuma sister ɗin dadi, kuma sister ɗin dace. Hamida ta ji tamkai ya doka mata guduma, ta yi ta kasa magana. A ranta kuma faɗi take yi, wato Abida tana nuna wa ɗanta su. Tun yana ɗan yaro irin haka duk ya gane su. Ta kasa ci gaba da yi masa magana tsabagen an kashe ta da kunya. Sai kuma ya koma kusa da Abida yana faɗin, zan bi ki Ammi. Abida ta ce, tare za mu tafi. Dadi ma ya dawo. Ya ce, to yau za mu tafi gidanmu ne? Ta girgiza kai ta ce, a'a. Ya ce fa yana dawowa. Ta ce, idan mun ji sai ka tambaye shi. Aldi ta shigo masa da kayan motsa baki, ta zauna ana hira mai daɗi da baka komai bai fara ba. Sai yamma Salaha da Abida suka tafi, suka ba Hamida za ta kwana, ba Abida za ta dawo ta ɗauke ta. Bayan sun tafi Altima ta kauce ta ba su wuri, Hamida ta ce, mai gado, ikon Allah yawa ne da shi. Allah dai ya yaya Asad sai ya aure ki. Ni dai yanzu na rushe da kuwa na yi taubatin nasuha, ke bi mijinki, ni ma yanzu zan gyara kurakuran da na rayu a kansu. Tun da Allah ya saba ya yafi kowa, to duk wanda zan faɗa wa ya ji, mu ma mu yafe wari yadda suka gwada mana saboda babu idan ubanmu. Inda ya yafe uwan ma haka nake son duk mu yafe masa wurin da ya janyo mana. Mai gidan nan ma na yafe masa a cikin zuciyata, shi ya saka na zo masa kwana. Bilki ta murmusa tare da faɗin, oh, ba ni kika zo ba kenan? Da Azama ta ce, a gunsa na zo. Kafin na tafi zan dawo na ke zuwa. Bilki ta sake murmusawa, har cikin da ta sake samun gamsuwar rikicin gidansu ya ƙare. Dan bangaren sa Hamida da Ansari ne masu kafiyan masifa, kuma suna da tasiri a cikinsu. Idan har yanda ta sako haka Ansari ya sako, ya karɓi sulhu, to tabbas babu sauran rikici. Dan Abida ta yi rauni. Yayi Usman kuma babu zai danne shi. Tunda su ma su ne kafaffu a nasu bangaren. A farfajiyar suka tarar da Suleiman yana zaune. Ansari ya fita da motarsa. Salaha ta wuce bayan ta ce, "Ya yi Sule, wai ina tsaraba ta ne?" Ya murmusa ya ce, "Salaha ai ba haka tsakaninmu. Bar wannan batun kawai." Ta wuce tana faɗin, "To, shikenan an bar shi." Abida da Jiniyo suka nufi inda yake. A hankali ta ce, "Ya yi dakta baban Jiniyo kwana biyu." Ya ɗauke kai ya ce, "Kwana 10 ma." Ta yi dariya kaɗan ba ta ce komai ba. Jiniyo isa kusa da shi ya ce, "Dadi ka dawo? Yaushe za mu tafi gidan mutu?" Ya masa murmushi ya ce, "Ammi za ka tambaya, ita ta dawo da kuna, ban san sanda za ta mayar da ku gidanmu ba." Zuciyarta ta harba, murya ba a mota ce, "Ina ne gidan?"
A wace unguwa ne? Ya kalle ta tare da mamakin yadda take ganin zai zauna a Abuja. Tsakaninsa da Abuja ya shigo ya uzurin da ya kawo shi ya juya. A yanzu ma dan baba ne kawai ya sanya shi zuwa hayyaye kwanaki. Ya ɗauke kai ya ce, Jiniyo, shiga kai alwala ka zo mu tafi masallaci. Ya juya ko ya tafi yin alwalar. Ta ce, yaron nan ya isa a saka shi a makaranta, sannan haihuwa zatuna an saka su. Shi ma ya mutsa a saka shi, don Allah ka cire yaron nan a cikin matsalar mu. Kansa tsaye ce, ban ce miki na ban miki shi ba ne? Gaba ɗaya ta jinin bashi ne neman gagarar ta zuga, ta jijjiga kai ta ce, Baba ya yafe wa kowa, don haka ni ma za a iya yafe min. Baba ya ce wanda ya yi imani da Allah da manzansa kowa ya huce, ya yafe wa ɗan uwansa. Ashe kai baka ɗauki wannan batun ba? Ya ce ban ɗauka ba, tunda suna min kallon na jingine ki ne saboda na wulaƙanta baba. Dole su san abin da kike, don su gane ba raina baba ba kuma wulaƙanta aure ba. Idan da ya ciko da ƙwalla ta ce, ka faɗa musu babu damuwa, amma ka tabbatar ko da ka bi min jiniyo. To ɗawainiyar da ne da wadda ne wa kaina ban maka ba. Ya ce ke ce kuɗi suke gabanki, faɗa min nawa kika kashe. Ta ce bari na ɗauko littafin. Ta juya da sauye bita da kallon mamaki. Zuciyar ta ɗefar lissafin take yi da gaske. Bata jima bata dawo bayan ta ce da jiniyo. Dadi ya ce ya jira sai ya kira shi. Kusa da shi ta zauna ta miƙa masa littafin, ya karɓa yana bin rubutun da ke. Ya kalli jimillar lissafin, ya dago a kiɗime ce, wiki lafiya ki ƙalo kuwa? Ba alamun kaɗuwa ta ce lafiya sun mulkuwa. Da mamaki ya ce, kina nufin kin kashe zunzurutun kuɗi har miliyan 360 Abida? Da dukan gaske ta ce, wasu aidiya ne, wasu na kwanakin da na shafe cikin kewa ne, wasu na kuttun da ka dinga kunsa min ne, a inda kake ganin ba a yi maka alfarma an mai maka da ni ba saboda sun haife ni. Duk zaman da na yi ne cikin takatsantsan da zulumi, ga kuma rashin fuska a wajen baba da muni, saboda sun bani umarnin na goma ɗaki na taurari. Wasu na yadda bamu da ‘yancin yin walwala ni da juniyo ne a gidan nan, wasu na yadda na zama mara daraja ne a gidan yayana, kuma ba kowa ya janyo min ba sai kai. Wasu na wahalar reno da tarbiyya ne da na yi ni kaɗai. Ya miƙe tare da miƙa mata littafin ya ce, to bari sai na fara fashi da makami. Ta karɓa ba tare da ta ce komai ba ta juya ta tafi. Shi gaba ɗaya mamakin da ya kashe shi, tabbas bai zaci ta kai nan ba, duk inda yake zaton ta kere wa tunaninsa. Da ko miliyan 60 ɗin kai ta ambato masa, ai yayi mamaki, bare wannan zuzurutun manyan kuɗaɗen. To wai me ma za ta yi da su ne haka? Dan ƙari ya furta a bayyane, yayin da Abida ta kasa ci gaba da jarumta. Kuka take yi sosai a ɗakinta. Da kira Faruku a waya, cikin kuka ta ce, yayi Faruku, kai wa Allah ka shiga tsakanin da yayi Sulema. Ta tsara masa komai da suke tun da suka dawo. Hirar rashe ta akan ta ƙara haƙuri. Da iyakacin gaskiya sai ya ce, amma ba zan tilasta shi ya zauna da ke akan dole ba. Idan yana son ki zai ɗauke ki ne ku tafi. Idan kuma baya son ki hakan ba shine ƙarshen farin cikin ki ba, sai ki haƙuri. Tana son ta faɗa wa Faruku abin da ta yi masa, amma rashin ta yayi mata nauyi. A daren wannan ranar Faruku ya zo gidan, kai tsaye ɗakin da Suleiman yake ciki ya nufa. Cikin sa'a shi kaɗai ya tarar da shi, Ansari bai dawo ba, yayi nisan kiwo. Da girmamawa Suleiman ya dinga faɗin, yayi Faruku sanda zuwa. Barka da dare, yayi idalan. Ya amsa da walwala sosai tare zama a gefen gadon. Faruku ya ce, za mu yi magana. Kai wa Allah ka fahimce ni, daren sai ba zan ƙi ka ba. Ba zan ba bayan ƙarya ba. Suleiman ya ce to, na kuma gode. Faruku ya ce, wai ka ce ka bin mata jiniyo. Tabbas na faɗa mata, kuma ita ma ta san ina da hujjar da zan faɗa mata akan yara. Suleiman ya faɗa kansa a ƙasa, ya yi Faruku ya ce, yanzu tunda baba ya yafe mana, ya ce mu yafi juna. Ai komai sai ya wuce a tsakaninku mana. A natsa Suleiman ya ce, ai saboda matsala ta da ita ya sanya ban ɗora dukkan hannuna akan naku ba. Ni yanzu kai da uga nake jira da Usman mu zauna da ita a gaban baba. Idan aka yi sannan ne zan samu sassauci a zuciyata. Ya yi Faruku ya ce, ni kam da so nake yi komai ya wuce. Na kashe koma menene, dukan kowa da inda ya kuskure, don haka na kashe batun. Nan da na yi girgiza kai tare da cewa, a'a, bai kasu ba gaskiya. Ai tunda a farkon al'amarin aka zuba mata ido ta yanda take so. To na fi son a baje magana a faifai, don kowa ya huce gaba daya. Idan ne yadda aka tafi a dogunkuni, to fa zarayi ne kuna min kallon na ci mutuncin baba ta hanyar jingine Abida a gabansa. Ni kuma na san ita ta jingine kanta. Ya yi Faruku ya zuba Suleiman ido, yana ayyana shi ma kafaffe ne tabbas. Yanan fasa ya ce, Suleiman, ya kamata ku fuskanci gaskiya fa. Ka janye wannan maganar. Ka san ba karamin magana bace idan aka fasata. Ta yaya zaka bar mata yaron da kowa ya ganka an san kai ne ubansa? Yayi na sani mana. Ni ban ce mata ba ɗana bane ai. Na ce na bin mata ne kawai. Faruku ya numfasa ya ce, yanzu Suleiman a ce salhun da aka je bai wanke komai ba? Tun da kai so hankalinsa bai kwanta ba. Idan ita mai ce ba ta da hankali sai kuma ka biye mata? Ku sake tayan masa da hankali gaba ɗaya? Ya yi Suleiman ya ɗago idanuwansa ya zuba su akan ya faru. Ya ce,
Abida fa hayyo dinnan bata gama da suna ba. Yau ta bani hakuri gobe ta yi watsi da ni. Sannan ta samu kuzarin ce min na biya ta maƙudan miliyoyin kuɗi. Faruk ya ce, ai yarinya ce kai hakuri. Wani abu ya tokare wa Suleiman, Abida ce yarinya? Ya buɗe baki zai ce ba wata yarinya, sai tuna irin haka ya faɗa wa Uga Asad akan Bilki. Abida ku ai ƙanwarta ce, kan dole ya haɗe raddin sai ya shiru. Ya fi da iskar ɓacin rai ya ce, tsakani fa da Allah an yi min ba daidai ba ya faru. Ni ba kawai shiru ne, amma kai ma na ji zafinka akan wannan al'amarin. Me yasa wancan lokacin baka motsa mata kunji ka da ita ɗakin ta ba? Ya nisa ya zarce da faɗin. Me yasa baka nuna mata girman haƙina akan ta ba? Ban mata komai ba. Ita ce ta yi min laifuka masu ciwo da wuyan mancewa. Ko ban ci arzikin komai ba a wajenta sai na ci na jini. Amma ta iya tsayawa a gabana tana faɗa min dama ba suna take yi ba, a wurin cimma manufa ta yi da ni. Mafi munin kuskuren da ta yi min da ta barzar da munanan maganganu akan uwata. Ai mami uwarta ce. Aure na da ita kuma ya sake ƙara darajarta a wajen Abida. Amma tsabar tsaurin ido da tunkawan yadda take so haka ake yi mata. Ta zagi min uwa akan idona. Sannan ta kwashi jiki ta tafi gida. Aka kuma ba ta mafaka. Bayan ta sha magani don ta cire ciki bisa hujjar ba ta son haɗa zara'ar uwata. Sai kuma Allah ya nuna mata iko ta haife shi. Ganin da ya Suleiman ya kai ƙololo fasata, ya sanya ya murya ya ce, da ka san dalilin da suka aka bar ta zauna din, da ka gane ba mafaka muka bata ba. Auren ku muka bawa kariya. A lokacin cikin ta karami ne, ya zo ya fara kokarin zubewa, ga jinin ta ya hau. Ta kuma ce idan aka tilasta mata ta koma, hankali ba zai taɓa kwanciya ba. Ga likita ya ce tana buƙatar nutsuwar zuciya saboda cikin jikinta ya zauna sosai. Mu kuma muka tsare ta tare da bawa cikin kariya. Ga Suleiman nan tamkar kai kaki ne. Lamarin mata ba a biye su. Yanzu nan sai su yi abin da za su jefa kansu cikin fargajaji. Yanzu tunda kai ne babba kuma namiji, kai hakuri komai ya wuce dan Allah Suleiman. Kaga da yadda hankalin babu ya fara kwanciya, dan Allah kada ku tayar masa da hankali. Yayi Suleiman ya numfasa ya ce, wai yanzu ake da jini tare ta na bata hakuri ta dawo ta zauna da ni? Cikin rarrashi yayi Faruk ya ce, maganar zaman da za a yi zaka janyi. Sai ka sake daurewa ka dauke ta zuwa gidanka. Shikenan maganar ta wuce. Ina tabbatar maka Abida ta yi laushi Suleiman. Suleiman ya ce, kai hakuri, amma ba zan dauke ta da kaina na mai yadda ita ba. Yadda ta fito da kanta za ta koma mutukar tana son zama da ni. Da hanzari ya faru ya ce, to ina ne gidan da za ku zauna? Ni sai na kai ta da kaina. Ina ce shikenan. Wuriya ba amu ce, inda ta baro, funtuwa za ta zauna. Ya faru ya shiru, ina jin mutukar ba su bi Suleiman a hankali ba. Rikici ne zai sake barkewa tsakaninsu. Bayan da aka yi akan Ladifa. Ya riga ya gane Suleiman bai fahimci da kyakkyawan manufa suka bari Abida ta zauna a gida ba. Don haka zai iya yin komai tunda yana ganin ba su yi masa kara ba. Tunda ƴan uwansa ma sun kalubalance su da rashin yi masa adalci. Ya nisa ya ce, aikin tafa Suleiman, ina ce kai ma kana shiga specialist hospital na nan Abuja. Ya murmusa ya ce, ko ina son iya yin aiki ai, ya yi faru. Ba da matsala akan haka. Ya yi faru ya ce, to ku zauna a gidana na gwaran fa, kafin zuwa lokacin da za ku koma funtuwa. A yanzu gyaran da yake gidan ba kaɗan ba ne tunda ya daɗe a rufe. Gaskiya fa ya funtuwa za ta tafi. Ni na riga da na saka an gyara gidan gaba ɗaya. Don haka ta koma can ta zauna, da amarya zan zauna a nan. Suleiman ya yi faru ya kira shi da muryar gargadi. Bai amsa ba amma ya shamar ya ce, so kake ba bai sake rafkewa ko? Idan an ɓata maka ba za ka yi haƙuri ba? Hankalin mace da namiji ai ba ɗaya ba ne. Ya za yi da sha'anin mata dole sai haƙuri. Suleiman da sauri ya ce, ya yi faru. Idan haƙurin ba zai zama akwai wulaƙanci a cikinsa ko cutarwa ba, amma wallahi ta daina yaudarar kanta da cewa zan nemi sulhu da ita. Da Asama ya yi faru kuɗin shi ma ya ce, dama ai tunda ita ta fara tsokanar, ai ba za ka ba ta haƙuri ba. Amma idan ta kira waya ko ta maka message, ka dinga amsawa. Tabbas ta yi laifi, kuma ko ni nan sai na yi mata ba daɗi, ta yi haƙuri. Amma kai ma hukuncin da ka ɗauka ya yi tsauri da yawa. Shi ne ya bani kuzarin sake baka haƙuri, akan ka ba ta dama ta gyara kuskurenta. Ya ce gaskiya ka yi haƙuri, mu zauna da ni da ita da ku. Idan ba ka ba zuciyoyi ba za su huce ba. Faruk ya rasa yadda zai da shi, ya ce to ai shi kenan. Ku da babanku ni kam na gaji gaskiya. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Wannan zama fa dole sai an yi shi. Amma Abida bata ba ku dariya da mamaki ba da wannan mai ta san kuɗi nata? A ce ana cikin wannan hali amma tana tambayar wannan miliyoyin kuɗaɗe? To ma da ba a same shi da rai ba to da ya za ta da list ɗinta. Gaskiya Hamida da ta ce Abida ta fi ta san kuɗi, ni ma na yadda. Mu kasance da ku a gobe yadda Allah inda zan kamo kashi na 53. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like a kashi 10 farko don ba da damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar mai sanyi limamin tsakar gida.